rage min lafazan da zan faɗa ya Allah. Mu gaida manzon Allah. Khaliqal arwahi ka qamalin ka salati marar iyaka ka rada wa mai cikakken zati alihi da sahabbansa sayyidi sadati sadadi ka sharifai da digoliyan Allah. Mu gaida manzon Allah. Sada babana Sidi dan gidan Maulana dajinin Fadima murshidin da ke renona bai kira abu annabu ba dare ba rana ƙauyuka da birane ya yaɗa manzon Allah. Mu gaida manzon Allah. Assalamu alaika na sallama na nufoka na zube a gabanka da jinjina a gare ka so nake na zamanto da ni ake lamuranka ce bani na mike na yunkura da jumulla. Mu gaida manzon Allah. Ya na fari na ƙarshe mabubugar imani rahatul arwahi mai sawa kaunu sukuni mai wadata bukatu sayyadin sagalaini dan halal ke fari da kai a bayin Allah. Mu gaida manzon Allah. Kaddarar Allahu samun ka ba doda ba mun kasa kan asaya muna ta kwasar riba mun wadatu da daukin ka ba mu ga ranar wani ba mai sitir ta tsiraicin mu gashi wa za mu kula. Mu gaida manzon Allah. A duniya sarki ne a lahira zira ne faruwar farko ne tabbatar tikir ne kokuwar girma ne askakar haske ne daukakar matsayi ne asalin komai ne rakamar bayi ne gafarar tuba ne mai karamcin kai ne mai mutuncin kai ne mai halaccin kai ne tsarkakakken kai ne majinginar ma kai ne mai isawar kai ne mai hanawar kai ne mai farillan kai ne mai sunonin kai ne Mai Qur'anin kai ne mai hadisan kai ne mai ibadun kai ne mai addinin kai ne mai ibayin kai ne mai ceton kai ne mai aljannar kai ne mai sakawar kai ne mai saman ma kai ne mai kasan ma kai ne mai kiyamar kai ne isawun dan kai ne mai tasirin kai ne mai allan kai ne ya kurun kuskan kat mu gaida manzon Allah. Mu gaida manzon Allah. Dungurin gumdin rabu kai ka hau girmanka tabbataccen manzo da baburan karshenka mai ciki mai waje Sidi zakiyar mataka sha zaman ka ka huta da kai ake bin Allah. Mu gaida manzon Allah. Rahatul arwahi mai son kashi ya rabauta ya dalilin kulli mai kin kashi ya siyata manba'ul khairati da kai ake ta sitirta mai alam mai Allah da kai fa za mu kula. Mu gaida manzon Allah. Daukakar Allah kauni na kasan sawunka ka gure duk matsayi ilahu ne ta raginka mai da na fata dalla a makiyar girmanka shugaba laulaka da kauni ta shiga matsala. Mu gaida manzon Allah. Shugaba jagayyen kadan sharifi sani Shi da asadi ba zura ne su gani muke yi ma baitoci karɓe mu ya zil auni